A bidiyo na baya mun yi magana akan abubuwa guda 6 da muka ce suna kawo tarnaƙi ga rayuwar mutum muddin mutum ya rungumi ko da ɗaya daga cikinsu ne. Mun yi magana akan kiwa, muka yi magana akan kuma ƙin bin iyaye. Yanzu za mu ɗora a kai, amma kafin nan da Allah ka danna wannan abin subscription, ka danna shi sai ka subscribe sai ka riƙa ganin bidiyo ɗin jifa-jifa duk sanda aka yi sabo don mu riƙa amfana, kuma a riƙa tura wasu ma. To abu na uku na abubuwan da ke kawo tarnaƙi ga rayuwar mutane shine raini ga malaman makaranta. Malaman addini ne, malaman boko ne. Ba za ta yi a ce mutum kullum yana sadaukar da kansa ya zo ya koyar maka abin da yake sa ka kan hanyar Allah ko yadda za ka yi masa ibada ba, ko kuma abin da wata rana zai zama mai amfani a gare ka a rayuwar duniya, amma kuma kana rena shi ka sa rai wannan karatun ya maka amfani. Ni ban taɓa ganin mai rena malamai da ya zama mai nasara a rayuwa ba. Duk wanda ya yi makaranta ya tunanin waɗanda ya sani masu rena malamai ne, ya kuma yi tunanin a ina suke yanzu, za ta ba su da nasara a rayuwa. To kuma abin takaici wani lokaci za ka ga iyaye ne masu ke ɗora yara akan rena malamai, domin da iyaye ne za su fara maganganu na zagin malamai idan yaro ya kawo kuka game da malami. Daga nan shikenan an ɗora yaro akan rena malamai. Kuma tarbiyya da ilimi tare suke tafiya, shi yasa ko a jami'a in za a yaye ɗalibai akan ce an same su da tarbiyya da kuma karatu, har ma sai an faɗi tarbiyyar. Ai wasu yarurrukan ma, wasu harsunan na duniya ba bambanci tsakanin tarbiyya da ilimi. Yanzu kamar a larabcin an ce tarbiyya ana nufin da ilimin da kuma ɗa'ar a haɗe suke, ba iya ware su. Da haka in mutum yana so gaskiya ya samu nasara a rayuwa, to ya guji, ko kuma iyaye su nusar da 'ya'yansu su guji rena malamansu. Abu na gaba shine rena shugabanni da zagin shugabanni. Ya zama kayan ado a wajen wasu, kullun zagin shugabanni, kullun sukan shugabanni. To fa mai zagin shugabanni, mai sukan su, shi fa da kyar Allah zai ba shugabanci. Kuma in ya ba shi ma shugabancin, kila dan a rama wa shugabannin da ya zaga ne, shi ma ya ji ana ta zaginsa kuma ya ta mamaki ko ya ta jin haushi. To ta yanzu ma za a yi ka zama mai zagin shugabanni kuma kai ma ka zama shugaba? Amma har ya zama mana wani kayan ado ma, gaji mutane har kafafen yada labarai suke shiga, suke tsine wa shugabanni, su ta cin zarafinsu, har ma ba sa tunanin ma cewa a lahira fa sai a biyo su ciko. Abin da shugaban ya yi maka, zagin da kai masa ya fi abin da kai ya maka, sai a lahira kuma me a biyo ka ciko. Haka masu zagin shugabanni gaskiya in suna so su ma su samu nasara a rayuwarsu, to gaskiya su guji zagin shugabanni. Kuma wannan al'ada da muke da ita ta shiga gidajen kafafen yada labarai, ba gidan rediyo ba kawai, har hanyoyin sadarwar nan ta zamani. Ana ambatan shugabanni, ana ambatan iyayensu da kakanninsu ma, ana tsine masu albarka. Ya kamata mu kauce daga waɗannan ɗabi'u. Allah ya sa mu dace.